Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, ina muku barka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa mu a cikin wannan channel namu mai suna Jeman TV. Kamar yadda kuke gani tun a title ɗin wannan bidiyo, yau za mu kawo muku ra'ayoyin malamai akan wannan hidima ta harka na business online, ma'ana cryptocurrency. Yana da kyau dama dukkanin wani abun da za mu yi a rayuwa ya kasance akwai malumanmu da suka tattauna akan wannan abun da muke shirin aikatawa. Abdulrahman bin Muhammad Sagir bin Muhammad Amir Al-Agdari Al-Jazair yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lakumullahu fihi. Yace baya halatta ga bawa ya aikata wani aiki ba tare da ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin ba. Malamai suna cewa ko da wannan abun ya shafi hidima na addinin musulunci, baya halatta ka fara aikatawa ba tare da ka san hukuncin Allah kai ba. To kaga yana da kyau mu saurari malamanmu na addinin musulunci, mu ji abubuwan da suka faɗa akan wannan hidima ta business online. Wannan bidiyo ya haɗa da malamai kamar haka, irin su Imam Dr. Bashir Aliyu Umar, da kuma Malam Abubakar Tarayon Kano, da Imam bin Uthman, da kuma Ustaz Usaini Zakariya, da kuma Sheikh Sharif Ibrahim Sale, da Dr. Malam Mansur Isa Yalwa, da kuma shahararren wannan ɗan kasuwa matashi mai suna Bello Kano. Insha Allah ta'ala duk a cikin wannan bidiyo da ku saurari kowa da ra'ayinsa da kuma shawarwarin da ya bayar. Kamar yadda na ambata muku, wasu da yawansu daga cikin malamanmu ba su goyi bayan wannan harka ba ta online business, ma'ana cryptocurrency. Wasu kuma da yawa daga ciki sun goyi baya. To wa'inda ba su goyi baya ba, za ku ji maganganunsu da kuma a matsayinsu. Haka zalika kuma wa'inda suka goyi baya, za ku ji su ma matsayinsu da abin da suke hankalta nan gaba da kuma shawarwarin da suke bamu. To Allah Ubangiji ya sa mu yi sauraro lafiya. Sa'annan muna sake tunasar da ku, idan wannan ita ce karanku na farko zuwan ku wannan channel namu mai suna Jeman TV, da ku danna mana like da subscribe. Yayin da ku danna subscribe, akwai wata alama ta ƙararrawa da za ta fito, ku danna ta, ku zaɓi all. Wannan shi dai yasa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo a cikin YouTube sai dinga muku alama a wayoyinku. A yi sauraro lafiya. Malamai bismillah. To sai tambayoyi da aka rubuto ko guda biyu. Assalamu alaikum, dan Allah malam, menene matsayin shari'ar musulunci akan kasuwancin cryptocurrency irin su Bitcoin, Ethereum da CMDX? Hukuncin kasuwancin forex ne, kasuwancin dala da sauransu. So idan za ka saya ka ajiye, inda za ka siya dole ya zamanto yadan biyar. A lokacin za ka biya, a lokacin za a baka, babu jinkiri. Babu kuma ka ce za ka sai wanda yake na watan Oktoba, tun yanzu ka saya ka biya. In watan Oktoba ya zo ka ce ga option ɗinka a baka a lokacin. Dole ya zamanto yadan biyar. Sannan kuma babu leverage. Babu wani ringa baka bashi ka ringa sayan fiye da abin da yake ainihin na kuɗinka kana bashi kamasho, domin wannan kamashin da zaka bashi riba ne, domin wannan leverage da ya baka a matsayin bashi ne. So in ya cika wannan sharadi, Bitcoin shi ma yana ɗaukan hukuncin dala da sauran kuɗaɗe ne. Sai dai kun ga a nan Najeriya Central Bank sun fito sun ce ba kuɗi ba ne. To amma wannan su suka faɗa. Wannan ba zai hana, don sun faɗa abin da suke nufi da suka ce ba kuɗi ba ne. Idan ka je aka cuce ka, in ka je aka cuce ka nemi kuɗin ka rasa, ba za ka je Central Bank ka ce ka ba da kuɗi da Allah a taimaka maka a dawo maka da kuɗin. Central Bank ba san wannan kuɗi ba. Amma wannan ai ba zai hana ya zama to wanda suka san shi kuɗi kuma wanda suke karɓan sa sai amfani da shi ba. Akwai mutane da dama da suke karɓan Bitcoin, suke kasuwanci da shi, legal tender ne a wajen waɗansu da dama. Shi yanzu duniyar ta zama to kan cewa Central Bank na wata ƙasa bai sai ce kuɗi legal tender bane ko ba legal tender bane. Wannan ɗaya daga cikin abin da malamai suka ce Bitcoin ba kuɗi bane, kuma suka fada, waɗansu malamai da suka fada nan cewa wai ba abin da yasa suka ce Bitcoin ba kuɗi bane, bai halatta ai kuma ɗauke shi a matsayin kuɗi ba, saboda hukuma ba ta yadda cewa kuɗi bane. Ba sai hukuma ta yadda kuɗi bane zai zama to kuɗi. Idan mutane suka yadda, Imam Malik cewa da mutane za su ɗauki fatar saniya
su ce wannan kuɗi ne kuma sai da akan kuɗi ne, ya ce sai ban ba shi hukuncin kuɗi, sai in ce wato riba a tafadul, canza shi da kima sama da nasa, sai in ce na ki musu kan su riba a ciki. kaga yace da mutane sun yi wannan, bai ce sai in sultan ya buga masa ba. So da aka sharaɗin kuɗi ba sai da bugun sultan ba, abinda ake bukata kawai fikar mutane su aminta kan cewa wannan kuɗi ne mai kima. To kamfanuka da yawa suna karɓar sa, mutane da dama suna mu'amala da shi, mutane za su ce in za ka biya su da bitcoin. Saboda haka wannan shine, don haka idan mutum zai saya ya ajiye shi, kuma hanyar kasuwancin ya kubuta daga abinda shari'a ba ta yadda da shi ba, kamar irin su network marketing, hanyar da za a yi ponzi scheme, in ya kubuta daga wannan ya halatta. Mutum ba zai sai da na November ba yanzu. Ba ka sai da na November ba yanzu, inda za ka sai da shi sport. cewa hukuncin shari'a kan wannan kudi na zamani wanda yake na na'ura, cryptocurrency, bitcoin da ethereum. To wannan bitcoin mu'amala ce wadda iftiradiyya, wanda ba wato abu ne wanda yake abu ne ana yi wanda bai shiga hannu ba, ana yi. Malamai sun yi magana da yawa a kansa, wasu sun hana, wasu ba hana ba. Kwanan nan wasu sun hana, kwanan nan wasu sun hana, a kasar su ba za a yi ba. Amma in Allah yarda akwai abin da na rubuta, wata rana zan samu dama in fitar a ji a ra'ayi na ni kuma aka yi, don kwai dana wannan rati shi abin da yana doktora a ciki, wato yana a can Malaysia, yana kan wannan. To saboda yana aika mini, to kuma akwai abokai na ko malamai a Masar da wasu kuma suna Qatar, su ma duk na samu wasu bayanai daga gunsu, to sun aiko mini da abin da su na Qatar na masu rubuta da kuma na Masar su rubuta. Duk wato abun har yanzu ana sabani a kansa, amma dai karshen ta za a zo a tabbatar insha Allah, lokacin za mu ba da fatawa. Sabon abu ne, sabon abu ba za ka yi shi ne Imam Malik in an tambaye shi wani sabon abu wanda yake Allah bai ce komai a kansa, Annabi bai ce komai a kansa ba, sai ce Allah ya ce muku wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun hadha haramun litaftaru ala Allah alkazib. To saboda haka abin da ba ka ga ai nassin sa a littafi a Qur'ani ko nassin sa cikin sunna ba kai hankali da shi, to za mu yi magana a kansa. Mun gane shi abu ne wanda yake babu a zahiri, to wanda yake babu a zahiri hukuncin sa ma babu shi a zahiri. Daga ba insha Allah za yi magana kansa. Allah ya taimaka. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Allah ya kare mu baki da, kuma ya ce Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, ya kare mana imanin mu, Allah ya shirye mu, ya shirye shugabannin mu, amin. Ya ce tambaya ta anan shine, a kwanan nan an tsoro da wani platform, misali online business, wanda mutane da dama suke saka kuɗi kaɗan sannan kuma su samu riba fiye da abin da suka saka, kusan ninki 3. Da wanda yanzu ya zama ruwan dare a cikin al'ummar Najeriya. Shi menene makomar su waɗannan kuɗi da ake samu? Dan Allah ina roƙon malam da ya taimaka ya yi bayani akan waɗannan. Ga kaɗan daga cikin platform ɗin sai ya faɗa, ba sai na faɗa ba. To kawai dai duk wanda yake rayuwa yanzu ya san akwai online business da ya shigo, akwai kaza, suna da yawa, ba ɗaya ba ne. Kuma kamar yadda na ji wasu daga cikin malamanmu wanda suke masana game da abun sun ce abu ne na halal.
musamman waɗanda suke da sanayya game da abin da ya shafi social media din, kamar Dr. Isa Alifantami, minista na abin nan minista na communication ko ya yi magana akan haka cewa halal ne, kasuwanci ne na halal. Sannan na ga Dr. Abubakar Muhammad Sani birnin Kudu, shi ma ya yi magana akan haka kuma ya ce abu ne na halal. Doriya akan maganganun waɗannan bayan Allah guda biyu wanda na san masana ne game da abin da ya shafi zamani bayan addini, ni ma ina haɗa sauti na da nasu kan halaccin abu. Kila abin da yake bawa wani tsoro shine ninninkuwar riba, saboda a al'ada ta Bahaushe, typical Bahaushe, normal Bahaushe, ordinary Bahaushe, shi riba in ta yawa sunanta riba. Shine zaka ji ana kai riban nan ai har ta zama riba. Ba inda riba take zama riba. Ka sai abu naira ɗaya ka sai da shi tiriliyan ɗaya, ba sunansa riba ba. Ita riba ba riba ce take haifar da ita ba, wasu mu'amaloli ne suke jawo riba. In kana so ka sani sai ka je makaranta, ina fata an gane, amma ba riba bace ba. To da haka wannan nau'i na kasuwanci kamar yadda ake faɗa, kasuwanci ne na zamani, kuma shi daman kun san al'adar kasuwanci yawan mutane shine kasuwa, ba yawan rumfuna ba ko? Haka Dr. Mamman Shata ya faɗa, yawan mutane shine kasuwa. Kasuwanci ne wanda duniya ce fa take yi, ba wai iya Kano ba wai iya Najeriya ba, kasuwanci ne na duniya. To shi ka'idar abu in dai duniya za ta yi shi, ko mun kankanta kuɗin da kasa za ka ga yawansu. Yanzu a ce ga wani abu da duk mutanen duniya ko Afirka kowa zai ba da silai 5-5, karkare na karancin silai 5 din, in aka gaya maka kuɗin da za ta jawo ba kaɗan bane ba. Kuɗin suna da yawa kwarai da gaske. Shi yasa daga cikin waɗannan platforms ɗin, wanda ba zan faɗi sunan kowanne ba kar in musu talla, akwai wanda asali ma business din ba zai fara ba sai adadin mutane ya kai miliyan 3, wani an ce ma sai sun kai biliyan 1. to kaga ko abin da mutum biliyan 1 za su yi sharing ai ba karamin abu bane ba, kuma business ne na zamani. Yanzu dukkaninmu ba wanda baya mu'amala da waya. Kusan a yau mutane masu mu'amala da waya sun kusa su kai 95 cikin 100, ko ba haka ba? To duk mutumin da yake mu'amala da waya, in dai zai buɗe ta ko na minti 1 ne, to ya sani sai ya bada kuɗi, ko ba haka ba? Sai ya bada kuɗi, domin wannan wayar da zaka buɗe aikin kuɗi za ta yi. To based on wannan kuɗin da ake samu ta hanyar waya da menene, shi ake haɗa wannan business ɗin da shi. Domin wasu daga cikin business ɗin abinda kawai suke so ka yi rijista da su. In ka yi rijista da su, lokacin da business ɗin zai fara, kullum ta Allah za a turo maka da hotuna guda 10 na kaya iri daban-daban, kila kayan sawa, kila kayan abinci, kila kaza. To su waɗanda suka haɗa business ɗin daman sun je sun nemi kamfaninnikan waɗannan kayan da kamfaninnikan waɗannan abinciccika, su ne za su rinka turo musu da kayansu kullum. To su kuma sun tara mutane, ko kuma sai su turo muku, ko kuma sai ku bude. In kuka bude kawai ku sharing. To su abin da suka yadda da shi, a cikin mutanen da za su ga wannan abin, in ku 10 ne kuka bude, kowa a wayarsa yana da abokan da yake mu'amala da su, kila mutum 10. Kaga yanzu daga 10 an samu karuwa. To duk wanda ya bude ai sai dai amfani da data, kuɗi ne ya tafi, ko ba haka ba? To wannan shine kamar kai hannun jarinka da kasa kai musu talla. To su kuma sun yadda a cikin wanda aka yi musu tallan nan akalla za a samu ko mutum 1 ne sai kayan su. To daga nan ne za a yi generating kuɗin. Suna samun kasuwanci, mutane suna sanin kayan su, suna zuwa suna siya. Su kuma suna fitarwa da waɗanda suka haɗa wannan business ɗin percentage na talla. Su kuma wannan percentage na tallan shi suke san maka kai ma dan ka taya a wajen talla. Wani abu ne wanda in kana zaune a lungun ko kuma ba za ka fahimce shi ba fa. Ya ta magana ka rinka ganin kamar to duniya ta wuce tunanin lungun ku ko layin ku.
kasuwanci a hasashen da ake yi a nan gaba irin wannan zai danne dukkanin wata mu'amala ta kuɗi a duniya. A cikin kankanin lokaci mutum yana iya samun kuɗi maɗuɗin dukiya ba kaɗan ba. Yanzu ana bani labari wata 2 baya akwai wanda ya sai irin wannan abin, ina jin ko 13,000 ne ya rijista. A yau abin da price din yake rating a yau wajen 500,000 da wani abu. Akwai waɗanda suka siya a baya 300,000 da wani abu, a ƙasa da wata 7 yanzu ya ninka ya zama miliyan 21. Kuma mu'amala ce ta halal, kuma zamani ya zo da ita. Ni abin da kawai nake fassarawa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kafin duniya ta tashi sai kuɗi sun shiga ko'ina, kowa sai yayi kuɗi. To hanyar ce ta taho, baka sha wahala ba, a kankanin lokaci za ka yi kuɗi. To amma ya rage me za ka yi da kuɗin, a nan gizon yake saƙa. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama kowa zai yi kuɗi. Ayi hakuri, za a yi kuɗi, to amma ba girin ba ka yi mai. Da yawan mutane in suka yi kuɗi za su rabu da imaninsu, da yawan mutane in suka yi kuɗi za su rabu da masallatai, da yawan mutane in suka yi kuɗi ba ruwansu da wajen karatu, wanda kuma a nan ne ake tuna musu Allah, ake tuna musu za a mutu, ake tuna musu kwanciyar kabari da hisabi. Da yawan mutane in suka yi kuɗi za su koma zinace-zinace, za su koma shaye-shayen giya, za su koma dukkan wata mu'amala da kasan sai da kuɗi ake yin ta, saboda yanzu abin nema ya samu. To wannan kuma abu ne wanda yake mai haɗari, mai tada hankali. Amma dai ba ma cewa waɗannan kar a yi su, illa abin da muke cewa da mutane, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya baka wadata, to sai ka tunda ubangijin da ya maka wannan wadatar ka gode masa. Mafi girman godiyar da za ka yi masa, ka yi amfani da kudinsa wajen biyayya gare shi, kar ka yi amfani da kudinsa wajen ka saba masa. Idan Allah ya fitar da kai daga yunwa, kamata ya kai amfani da koshi wajen ka bauta masa. Idan Allah madaukin sarki ya tufatar da kai, to kamata ya kai kwalliya ka zo dakunan bauta don godiya ga Allah, kai masa bauta. Amma kada lokacin da Allah ya kosar da kai, ya fitar da kai daga yunwa, kuma ya zama ka tara karfi irin na 'yan dambe, ka koma dukan kanka da kanka. Kaga wannan asara ce. Kaga kato ya kai kato amma kuma dukan kansa da kansa yake. Me ya dukan kai ya kai domin zai daki wani, shi ma ya dake shi kamar kansa ya daka. To kaga ka dawo kana amfani da damar da Allah ya baka wajen saba masa, da karfin da Allah ya baka wajen cutar da kanka, da wannan shine kuma abin hadari, kuma abin da ake gujewa mutane. Da haka dai waɗannan kasuwanci babu wani abu wanda ya bayyana gare ni kawo yanzu na haramcin su. To amma ban ce kowanne kuma kamar yadda na faɗa haka yake ba. Galibin waɗanda suke kullo wannan kasuwancin ba musulmi ba ne. To amma bisa ga abin da ya bayyana a gare mu a zahiri na yanzu, waɗannan abubuwa ba su ci karo da musulunci ba. To amma haka ba yana nufin kuma mai kuɗin gora ba ne mu ce dukkan wani kasuwanci da ya zo ta hanyar online ya zama halal. A'a, dole sai ana bi, ana tantancewa, ana bincikawa. Duk abin da ya ci karo da ka'idar musulunci sai ka guje shi, ko nawa za ka samu. Amma abin da bai ci karo da ka'idar musulunci ba, ko da arne ne, ba a haramta maka kai mu'amalar kasuwanci da shi bai, siya a wajenka ko ka siya a wajensa, ko ku haɗa kuɗi ku yi kasuwanci tare, wannan ba laifi ba ne ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace, kuma Allah madaukin sarki ya ba mu ikon neman halal da kuma tsayuwa da cin halal. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan matsala ina jin shekarun jiya na ɗan tsokaci akan tafar abin mamaki, sai ga kamar maganar lefe ne, kamar 'ya'yan kaɗanya suna ta zubowa. Wata jarida ni ba da tuntube ni ba, je sun yada, Allahu a'lam. Amma muna zato manufa ce mai kyau saboda ilimi ya. To abinda zan faɗa a nan a gurguje, yawanci al'ummarmu in dai akwai samu ciki,
za a samu kuɗi da wuri, to za ka iske kusan kashi 99 ciki kafin su fara ba mai tuntuɓar shari'a cikinsu. Haka ne? Ka tambayi waɗanda ke hada-hada cryptocurrency, bitcoin, onecoin, litecoin, ethereum, gasunan birji. Cikinsu 99.9% tsakaninsu da Allah nawa ne suka zauna gaban wani malami ya fede musu biri har jela a shari'a kafin su fara yi. Da ka suke yi. Mai lahallari yana cewa wala ya hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam, haramun ne mutum ya fara kowane aiki ya san me Allah ya ce tukun. Yawancin su ba ruwansu da kuɗi sai shiga da ka. Da haka dole su kiyamaci duk wata fatawa da za ta taka musu burka abin da suke bukata. Akwai na kirki da yawa ciki ba za a rasa ba. To ina so ku bi tsokaci na farko kenan. Na biyu, masu wannan harkar idan suka shigo kasashe na musulmi za su yi kamar su zo Kano, ku gaya min cikin su waɗanda suke zuwa kaddara su tuntuɓi fada mai martaba sarkin Kano misali. Mai martaba sarki ga abin da za mu fara a masarautar ka jama'a ka musulma ce, tara mana malaman Kano mu bayyana musu ga abin da muka zo yi. Malamai don Allah ku je sati guda kuma na bincike mai matsayin kafin mu fara. Suna ba musulunci wannan haƙƙin? Suna girmama shi? To akwai wannan abu da dalili saboda ba a ba addinin kima, amma kafin su fara duk dokoki na ƙasa sai an bi. Na uku, wannan ba wai wani amsa zan baku ba tukun, bayanai da sake zuwa muku daga baya bayan abin da na yi, amma ku je ku tuntuɓi ƙungiyar MICA da ke Kaduna, Movement of Islamic Culture and Awareness. Shekarun ranar Lahadi sun yi program na Zoomin da ni da wani masanin tattalin arziki daga jami'ar Lagos, Dr. Salahuddin. Mu aka yi hostin dinmu mai taken DFT, Digital Financial Transaction, The Scholar's Perspective. Bincike muka yi, muka faɗi abin da muka faɗa. Shi dan uwa ya koro bayani ya bada tarihi tun da filinsa ne musamman. Ya faɗi malaman da suka haranta suka fi yawa, da mutum ɗaya ko biyu da suka halatta. Shi ma yana kafa. Aka ce to malam an zo gare ka. Bayani dake ku same su ba ku clip din ku ji cikakken bayani na. Ni a nan agun tafsiri na dan taba muku tarihi ne ma tuku nawa ya kirkiro da matsalar wannan abu, sannan nake cewa shin kuɗi ne ko kayan ciniki ne. In kayan ciniki ne ai wani abu ne daban, in ko kuɗi ne kana cinikin kuɗi da kuɗi, sannan wani irin kuɗi ne tuku. Yi tashin goron zabi a kiftawa da bismillah, sannan su waye yake da shi, sannan ina yake da dahi na ɗorewa, ta yaya za ka kore abin da suke kira garar a cikinsa da sauransu misali. Wannan musamman da wannan to amma abin da mutane ke bukata su ji fatawa sama kajin da abu yake ko saboda ya musu daɗi. To ba haka muke ba, bincike muke yi da nazari ɗayan biyu, abinda muka bada fatawa ko dai ya zama daidai aka muke bukata, ko zama mun yi kuskure da mu mutane ne magabata sun yaka mu nemi gafara ubangiji, amma yawanci mutane da ka suke abu ba sa bukatar a gaya musu abin da ba sa so. To wannan ba kuma shine karatu da ilimi ba. Karatu da ilimi a gaya maka ko ya ma daɗi ko maka ba ta kai ake ba. Ceci kanka daga azabar wata abin da muke cewa kenan. A lokacin da kake da dalili da ya doke abin da aka faɗa kawo shi, kuma to burhanakum sai ai keke da keke sai mu tashi daga fatuwar mu, amma kawo dalili da hujja da zai doke abin da aka faɗi, ba ya da ainihin abu kawai far babu dalili ba. Cikakken bayani kare kan abin da na yi za ku ji nan gaba, amma bai kore fatuwar da na bayar ba. Tana nan abin da muke ce mutane su mai da hankali su nemi kuɗi na halal, ba abu wanda yake mutum ya yi da ka ba, ai malamai ai ba su gane ba ne. Kai da kofa ce kila ba za ka kawo mai rai ba misali, abinda malamai ke zace ai ba filin malamai ba ne, amma kai kana da baki ka cusa baki kan musulunci har kana ba da fatawa. Shi ba musulunci ba abin da ya bari, ko karatu na wanda ya yi ne ba wanda ya zace sai shi tuku misali, in dai kana da shi za ka bincika kawo bakin karatun abiji. Wannan shi ne abin da zan faɗa matsayin tsokaci kafin ƙarin haske ya sake zuwa da gaba. Kuɗi shine wani abu ko menene wanda mutane biyu ko fiye da haka suka yarda su yi mu'amala a madadin wannan kuɗin. Saboda haka duk wani abu da za a iya amfani da shi, karfe ne ko dutse ne ko wani abu
na halitta ne wanda Allah ya yi, kamar wato katantanwa da duwatsu da sauransu, wannan duka a musulunci ya yarda kuɗi ne. Sai dai tafiya ce tafiya aka samu abubuwa guda biyu masu jimiri kwarai da gaske, su ne zinare da azurfa, sai suka zama wato su kuɗi ne kuma kadara ne. To wannan manzon Allah sassan ya amfani da su a zamaninsa, kuma ya amfani da kuɗin karfe wanda ake ce masa fulus. Dirhami da dinar ba kuɗin musulunci ba ne, kuɗin yahudawa ne da kuɗin farisa, saboda haka ba kuɗin musulmi ba ne, amma manzon Allah ya amfani da su sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma yanzu tafiya ci gaba ana amfani da kuɗin da ba a gani, da kuɗin da ba a taɓawa, da kuɗin da ba a mallaka, ba a sa su a aljihu, ana kiransu digital currency ko cryptocurrency. Waɗannan duka musulunci ya yi da amfani da su, mutukar akwai yarjejeniya tsakanin mutumin da zai bayar da wanda zai ansa. Misali a Najeriya yanzu kusan kowa na yarda da wannan, dan zan baya kuɗi sai maka alert, ba kuɗi na baka ba, kawai ka gana ya kuma lambobi, lambobi naira 1000, naira 5000, naira 10,000 ne, kai ta godiya. Alhali kuɗin baya aljihunka, amma ka yadda kuɗi ne, kai ma za ka sai wani abu kai maka ba da wannan. Bitcoin kuɗi ne da farko ya fito akan kadara, wato asset. Ka saya kaman gold, da ake sayan gold, zinare yanzu ko azurfa, ka aje sai ma shekara 1 shekara 2 ba suna cikin akwati, ka fito da su bayan shekara 2 ko shekara 10 ko shekara 20 ka sai da su a farashin wannan yinin. Halas ne a musulunci. Saboda haka ya fito da farkonsa, ka saya ka aje, idan ya ƙara daraja ka sayar, kuma kana bukata ka sayar da shi a lokacin da kake bukata, saboda haka akwai zakka cikinsa. Sannan kuma yanzu ya zama kuɗi ne, ba abin da ba za ka iya saye ba da shi a duniyan nan. To a bincike na tattara duk wani wanda ya magana, kuma magana ta fito, sannan an ji ta ko an ga lokacin da yake maganar, na tattara duka, na bi bayanan gaba ɗaya, na gane dalilai wajen guda 17 wanda malamai suka bayar cewa haram ne ko halas ne. Don haka ne bincike akan wannan, na tabbatar da cewa idan musulmi ba su shiga cikin wannan harka ba tun yanzu, to za a basu a baya, za su yi asara mai yawa. Sai gashi yanzu Saudi Arabia da Kuwait da Dubai sun fara suna da za su yi mu'amala da Bitcoin yanzu nan da ake magana. Iran ko dama ta riga ta yi nisa cikin Bitcoin, don ita bayan ta yarda cewa kuɗi ne kuma dukiya ce, to ta ba ma mutane dama su je kasar ta su yi haƙar Bitcoin ta hanyar ba su lantarki mai sauƙi. Ci gaban ne yanzu da ake ta tafiya sai ya kawo mu cryptocurrency. Me cryptocurrency? Wannan credit din na kudinka da kake gani, wanda kake ganin lambobin nan a ce kudinka, wanda kai ma baka gan su ba. An gane, an tura maka su, kai ma ka tura ma wani, kuma ka tsaye abu amma baka gani ba. Da me ka tsaya? Ba dai da naira irin waɗannan ka kirga ba da dala ba, don baka ga dalan ba, amma an ce sunan abun dala ne a rubuce, da shi ake amfani ko? To amma suna wakiltar me? Suna wakiltar zahirin kuɗi. Shi yasa in ka zo ka ce wannan lambobin kai ba su kake so ba, kana so ka ga takarda, zai yiwu? Sai ka je banki ka ce a baka takardan, zai yiwu? To yanzu kuma sai aka ce a yi abin da ba takardan ma gaba ɗaya, bayi wakiltar takarda. Shi ne cryptocurrency, shi ake ce masa virtual currency. Waɗannan abin da muke amfani da su ne yanzu ana ce musu physical currency. Kuɗin da ga su ana iya taɓawa ka ce na kuɗi na, ba na so in ga lamba sai a gani. To shi cryptocurrency ko ka ce ba ka so ka gani, ba za ka gani ba. Ta yaya aka fara shi? An fara shi ne ta hanyar abu ne kawai da lissafin kwamfuta. Lissafi ne na algorithm, zai buga maka wani abu, sai ta hauhawa ta hanyar database na kwamfuta, sai hauhawa sai a ce ya zama coin ɗaya, a ya zama bit ɗaya. Ana fahimta? To sai ce wannan bit ɗayan nan yana daidai da kuɗi kaza.
amma ba a cikin kwamfuta ake, in ka fasa kwamfutan ba za ka gani ba. Kuna fahimta? Sannan ka zo sai aka ce maka ya zama kaza, kazan kuma ya zama kuɗi kaza, sai ka ce to ba ni son kazan, a ban kuɗi kazan, to ba za ka ga kuɗin ba shi ma a zafi. Sai dai an yi wani abu a ƙarshe sai a zo a mai da su kuɗi, amma ba suna wakiltar asalin kuɗi irin wannan bane, kuma ba suna wakiltar wani abu, suna wakiltar kansu ne. Kun ɗan fahimci yadda abin ya zo yanzu? Za ka tafiya ce ta zamani da dole ta kawo mu irin wannan harka ta kwamfuta a yanzu dole ta kai mutane abubuwan da ba a gani ba a ji, gairu balmus, amma still a ce maka gashi yana nan. To wannan an fara wannan abun da ɗan daɗewa, an ce wani mutum ne ɗan Japan ya fara, daga ba abun ya zo koma turai, wani ɗan Germany ya karɓa ya ce shi ne mai shi, daga ba aka baka kasa gane su wane ne asalin masu shi. Har yanzu nan babu wani mutum ɗaya da za a ce asali shi ne za ka je ka kama shi ne mai shi, ko wani banki da za ka ce su ne inda aka tara abun aka ajiye su, ba a tara su a ko'ina ba su nan amma suna nan a cikin kwakwalwar mutane da kuma a cikin kwamfuta. Kuna bayan dago? Yadda za ka ɗan gane abin in ba ku gane ba shine yanzu a cikin 100 na ɗazu nan in na zo tura maka 20, kuna ganewa? In na ce na tura maka 20 sai ka gani a wayanka, za ka yadda cewa na tura maka? Za ka yadda na tura maka, amma yaushe suka zo, ta ina suka biyo, sun fito ne suka bi ta hanya ko ta ina suka zo? Sannan wani zai iya cafke su a hanya haka kawai, lamba ne sai to shi ma irin wancan yadda ka yadda da wannan haka kawai shi ma wanda haka za ka yadda. Allahul musta'an. To wannan ci gaba na technology ya jawo rigima daga hukumomi, musamman kuma financial regulatory financial institutions waɗanda suke da wato tsarin da ake regulating ɗinsu kamar central banks ɗin ƙasashe, sai suka samu matsala akan wannan. Suka ce duk mutumin da yake da kuɗi ba akwai inda ya ajiye su asalin su ƙasa, ko mutumin da yake da dukiya akwai property da muke gani. Kamar wannan abun mutum ya ce yana da kuɗi, amma ina kuɗin? Kuna gane maganin a ina da a gansu? Sai da yawa daga cikin bankuna suka ce, ƙasashe da yawa suka ce ba mu yarda da wani abu ba kuɗi ba ne. To wannan kaga shi zai jawo malamai su ma na musulunci sai su tattauna akan shi wani abin za mu yarda ya zama kuɗi ko kuma ba za mu yarda ya zama kuɗi ba. Shi ne za mu yi a takaice kawai. Waɗansu malamai suka ce ba mu yarda kuɗi ba ne, kuma haramun ne musulmi ya shiga hada-hada da wannan abun, ko ya saya ko ya sayar. Na farko suka ce duk abin da ba tabbas ba haramun ne ai, don Allah ce ya yi wa ladina manu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kuma wannan shine batil saboda ina yake babu shi. Kuma duk wani kuɗi yana wakilta a duk wani abu na lambobi, ko yanzu wani abin da ake ce digital currency da yanzu kasashe da yawa sun karba, kamar kasar China, Najeriya ma da na yi magana da wani babba daga babban bankin Najeriya nake tambayansa ina suka kai akan cryptocurrency, yace har yanzu ba su yarda da recognition ɗinsa ba, kuma suna cewa su ba san shi ba, amma za su yarda da digital currency. Shi digital currency ya fi zama tabbas dan daidai gwargwado sama da cryptocurrency. Yanzu Najeriya za ta ara a China ta yarda da irin wannan tsarin, ta gaya suka yi, kaga shi ma dai duk dai an kawo abu ne wanda sabo. To yanzu shi kuma cryptocurrency nan abin da ya jawo dole a yi magana a kai shi ne an fara shi tun ana ce unit din cryptocurrency da ba a ganin wannan abin da aka ce shine bitcoin din. Tun an fara da bitcoin din yana matsayin dala ɗaya, ko tun a farkonsa unit dinsa yana 1 cent of dollar, kamar kwabo ɗaya kenan, ya zai zama dala ɗaya. To bari ku ji abin mamaki, a shekarar 2017, shekara 3 da suka wuce kenan da abin ya fara bunƙasa, da aka fara karɓa, ya zama a kwatan farko daga watan Januwari zuwa watan March
na shekarar 2017 bitcoin kwaya daya yana dala 1,000 ne. Dala 1,000 shi ne yanzu kamar nawa ka yi lissafi. Amma kafin aje last quarter na 2017 din a ce tsakanin wata 6 kawai ka kara a kai ko makamancin haka sai da ya zama dala 20,000 ne bitcoin daya. Kaga zama miliyoyi kenan a kudin mu a yanzu. To a yanzu haka kuma da nake muku maganan nan bitcoin kwaya daya a naira a jiya a ko shekaran jiya can wanda nake hira da shi ya ce miliyan 18 bitcoin daya. To wani ya ce yau mata zama miliyan 19. Kafin mu yi sallah yanzu ya ce miliyan 19,470. Kai bitcoin ɗinka guda nawa yanzu? To ga wani mai bitcoin ya gaya mana yadda ya duba ya gaya yanzu yadda ta zama. To ya ce da samun miliyan 20 ne masu ta sauka ne. To kaji wannan kun fahimci wannan harkar? To sai ya zama ta yaya ake yin wannan abun? Ne na yadda zai iya zama da ni da kai da wane da wane da wane mun yadda da cewa wannan abun yana madadin dukiya ne. Kuna gane ba? Kuma abu ne wanda mukawwam zan iya saye zan iya sayar maka sai muka daidaita shi wannan abun da muke gani da za mu kira shi ko mai sunan da muka kira an gane sai aka buɗe masa tsare-tsare waɗanda a yanzu tsare-tsarensa suna da yawa amma wanda ya fi tsada kuma ya fi shahara shi ne bitcoin don da shi aka fara. Amma yanzu akwai ripple akwai ethereum akwai litecoin akwai smart key akwai wace kowanne gwargwadon yanda yake gwargwadon dan jarinka akwai da zaka iya shiga ma da naira 3,000 ka saya. Amma bitcoin kaji sai ka kai naira miliyan 20 kaga wajen dala 4,000 ko dala 5,000 kenan. Ana ganewa? To wannan shine yadda abin yake tashi yake sauka. Ba dala haka ne yadda na faɗa? Yawa dala 40,000 da wani abu kai. Dala 40,000 da wani abu. Kaga ya ninka daga yadda yake a 2017 da muka faɗa. To waɗansu malamai sai suka ce wannan abun haramun ne. Me yasa suka ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sannan suka ce kuɗi dole ya zama wani abu ne da yake tangible kana ganin sa. Wannan ina yake baka gani. Sannan suka ce kuma wannan abun gwamnatoci da hukumomi ba su yarda da shi ba. Sannan shi kuma currency yanzu ba za ka iya ɗauko kuɗin wata ƙasa ka je ka sayar ma wani abu ka sayi wani abu a shago yarda maka ba saboda ƙasar su ba ta ce shi kuɗin ƙasar ba ne. Sai suka ce to yaya ku za ku yi recognizing abin da hukumomi ba su yarda da shi ba. Kuna fahimta? Su kuma waɗansu malaman suka ce a'a ya halatta. Suka ce ai kuɗi shine abin da ni na yarda a matsayin kuɗi. Suka ce yanzu a wajen trade by barter da ake yi sai na ce zan baka akuya kai kuma ka ba rago. A wani zai iya cewa ya za a ce akuya da rago amma tun da kai ka yarda ba yayi ba. Suka ce to su wayannan mutanen sun yarda da cewa mu a tsakanin mu Allah kuwa madaukakin sarki da yace la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil sai suka ce to kare gaba mana ai Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum mu kuma akwai taradi a tsakanin mu kowa ya yarda. Sannan ba hukuma ce za ta ce maka na yarda abu kaza ya zama kuɗi ba kai ne za ka ce na yarda ya zama kuɗi. Kar ku manta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama Urwa albariki da jiya muka faɗe shi ne ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mun addu'a sai zama ko ƙasa na ɗiba sai wani ya ce zai saya ya ce zai ban kuɗi ni kuma in bashi kaga ya yarda da cewa ƙasa ta zama kuɗi kenan haka in ka bi ƙasa zai ya kamata ya zama kuɗi a lokacin ba da shi ake mai ce amma ko shi ne wani zai iya saye ashe inda mutum zai yarda da cewa shi zai karɓi kaza ya halatta ba ya yarda ba. Kuna gane maganar kai ka ce sai an ga tsuran kuɗi shi kuma ce bai bukata wannan abun da yake da lambobi da sauransu wanda za a ce yana da unit kaza duk da ba gani ake ba shi ya yarda a madadin dukiya zai iya saya zai iya sayarwa tunda su sun yarda me yasa kai zaka ce ba su yarda ba. Kun gane inda maganar take? Sannan kuma
suka ce ai akwai abubuwa da yawa na hada-hadar kuɗi wanda da hukumomi za su ce ba su yarda ba, amma daga baya za su zo su gane ilimi ne ke kawowa, da ba a yarda ba sai daga baya a zo a gane sai a ce an yarda. Suka ce duk waɗancan da yanzu aka ce an yarda na su ma da ai ba a yarda ba. Don haka wannan ma tun kuna ce ba ku yarda ba za ku zo ku gane ku zo ku yarda. In ko daga baya za a yarda to ya nuna cewa tun yanzu ma halal ne, da ba a gane ba ne yasa ba a yarda ba. Kuna fahimta? To gaskiya a takaice ni a fahimta ta duk da cewa ina da shawarwari shine cewa harkar cryptocurrency ya halatta ya zuwa yanzu. Abin da yasa na ce ya halatta shine waɗannan dalilai na faɗa da Allah ya ce illa an takuna tijaratan an tarazin minkum. Su kuma duk waɗanda suke cikin kowane bangare na wannan sun yarda da cewa wannan harkar ita ce ciniki a cikinsu. Kuma Allah madaukin sarki ya ce karka ci kuɗin mutum ne bai yarda ba, shi kuma ya yarda. Kuma suna transfer da abin da zaka gan shi zai iya nuna maka kuɗi, in a naira ne in a dala ce ya nuna maka shi sai ka sayar. Kuma in ka saya zai iya juya maka shi ya turo maka shi daga baya a tura maka asalin account ɗinka na kuɗi na bankin ka sai ka je karɓa. To tun da daga wancan abun zai iya zama asalin kuɗi, me yasa zai haramta? Kamar yadda gyaɗa za ta zama kuɗi, shi ma zai zama kuɗi ai. Ana fahimta ko? Sannan kuma waɗanda suka ce ya halatta din nan a yanzu ina takalidi ne da waɗanda na san sun bi da bincike a kai, kamar Dr. Bashir Ali, Allah ya saka mishi da alheri, ya ba da fatawan halaccinsa. To wannan yasa nake cewa ya zuwa yanzu mutanen da suke yin sa suna iya ci gaba ne a fahimta ta, amma akwai bukatar gwamnatin Najeriya Central Bank ta karbi wannan abun ta yi regulating ɗinsa, saboda za a iya mummunan cuta a ciki. Kar ya zo ya zama irin yadda waɗansu daga cikin masu yin pyramid marketing suke yi, yadda za a tara kuɗin mutane daga baya ya rushe sai a ce babu, ba a san wa ya tafi da shi ba, don ana iya yin haka. To dole ya zama an sa ido, saboda har yanzu CBN za ta iya cewa za ta sa baki ne kawai bayan abun ya zama kuɗi ya shiga account ɗinka, amma daga can ba ta san me ake yi ba, don ba za a iya lekowa ba. To yana da kyau ya zama an karɓa amma an shiga cikin abu. Shawara ta biyu ita ce Central Bank of Nigeria ta yi irin yadda aka yi a kasar a Dubai, yadda aka yi a Malaysia, yadda suka zo da za su karɓe shi sai suka ce sun mai da shi asalin physical gold. Sai zama in kana da coin kaza to kana wakiltar gold kaza, sai su ɗauko gold sai a ce an ajiye maka a banki a madadin wannan abu, sai zama a madadinsa ne ake yi ba a madadin abin da yake bilhu ba a san shi ba. Kamar yadda credit ɗin kuɗi da ake tura maka yana madadin kuɗin da yake zaune a cikin banki ne ko na cash, to shi ma wannan sai zama yana madadin gold ne. An fahimci wannan ko? Don haka a can sun yi wani abu shi 1 gram a Dubai, sannan kuma a Malaysia su ma sun yi nasu 1 gold da sauransu. To irin wannan in za a karba saboda a fita a sabani ya zama yana wakiltar wani abu ne na hakika, ba wani abu ne kawai da ake faɗa wanda ba a ganin sai yana cikin kwamfuta ba, wanda kuma duk abin da ke cikin kwamfuta ana iya kwace shi lokaci ɗaya ya kare. An gane ko? To ina gani wannan shine iya abin da zan iya faɗa a yanzu, wanda lokaci zai ban dama akan cryptocurrency. Magana ta ƙarshe shine akan maganar pyramid marketing. Shi kam ina ganin cewa bai halatta ba. Shi kam a fahimta ta shine bai halatta ba, amma shi sai mun zo mun samu lokaci daban za mu masa ƙarin bayani da IntMe da My Bonus da Rectally da duk waɗannan abubuwan. A fahimta ta shine waɗannan ba su halatta ba, kuma aklu amwalin nasi bil batil. Saboda kana yi ne a matsayin za ka yi subscribing a cikin wani kamfani, ka biya kuɗin subscription. Wannan duk abin da muka faɗan nan in ka zo sayan unit din wannan bitcoin ko wane ne, ai da kuɗin ka biya ka saya kuma kuɗin naka ne, amma wancan in ka biya kuɗin ya riga ya tafi nasu ne. Sai a ce maka kai memba ne, duk yawan mutanen da ka kawo kana ƙara wa kanka unit ɗinka, points ɗinka suna ƙaruwa, kuɗinka yana ƙaruwa, daga lokaci kaza ana biyan ka kaza. Yanzu don Allah asalin kasuwanci in kana so kai sai a ce sai ka yi rajista. Ina tambayan ku ne, ina ce jarin ka zaka ya abinda zan sa jari ban da tabbacin zan ci riba ko ba zan ci riba ba, a hakan ma kuma in kawo kuɗi in yi rajista na me? To shi yasa ni a fahimta ta asali ba kasuwanci ake yi ba,
ana cin kuɗin mutane ne ta yanda kai ka yi rajista wannan ya rajista ana ce ka karo mutane ka karo su kowa ya biya kuɗin registration sai zama kamar yadda ake conventional insurance ne wannan kuɗin da kuka tarar da shi ake yi kamar yadda aka yi inflation kuma kusa yadda ta zo ta zama ga mutane kuma yanzu haka EFCC ma suna neman masu inflation saboda asalin ta damfara ce kawai zalla ku ba za ku gane ba ne yanzu kun kai mutum miliyan 5 wanda kuka yi subscribing kowa ya sa naira 2,500 wanda ya sa 10,000 wanda ya sa 100,000 ku miliyan 2.5 nawa ne wannan kudin kana ji sai muku ana taimakon wasu daga cikin wannan kudi na ku da sai a yaga sai a san wancan sai a dan san wancan sai ka ji an biya wani ma sai kai kuma ka dauka alhali sun tara biliyoyi sai sun gama kun kowa ya shiga ya ji ana rabawa wata rana kyaf sai su rufe kamfani ya kaji sun tafi da haka ne aka yi abubuwa da yawa irin wannan da haka shi wannan pyramid marketing a fahimta ta haramun ne sai zuwa gaba in bincike ya canza fatawa tana iya canzawa abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya gafarta mana wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaikum jama'a. Sunana Bello Kano. Harka na cryptocurrency digital economy yana ci gaba da yaduwa musamman ma daga yanzu zuwa end of 2021 an shigo wani era da ake kiran shi na bull run. Bitcoin zai tashi and zai zama yana da daraja da yawa. Hakan zai sa jama'a da dama kowa ya ga cewa he want to take the next Bitcoin. Saboda haka za a fito da coins da yawa, za a fito da programs da yawa da za mu alkawari a ci ka sa naira kaza da bayan kwana kaza za ka samu 2% ko bayan month za ka samu 20%. Coins ba kawai haka ake yin su ba. Ana ba su use cases ne musamman yanzu barin baku misali idan da wani zai yi petroleum misali a ce coin na petrol wanda shi za ka biya ka karɓi petrol kaga wannan yana da usability. Coins nan kowa za ka iya yi musamman idan ka san yanda ake yi. Akwai proof of work, akwai proof of stake, suna nan da yawa da an fito da su. So ilimin abin shi ya fi komai mahimmanci. Ya zama lallai wajibi musamman matasa wannan abin naku ne na zamanin ku ne, ku ne kare za ku yi wannan abin kuma ya yi. Ya kamata ku nemi ilimin abin. Don't invest your money in what you cannot afford to lose. Ilimin abin shi ya fi muhimmanci. A Najeriya akwai masana that are called professionals. So I advise you, whatever you want to do with your money, seek the advice of professionals. We have money in Nigeria. Bincike ya nuna komai a yanzu ya koma internet. Kuɗi ya koma internet. Hada-hada ya koma internet. Waya ita ce ginshikin abin da komai mutum zai ya samu duk abin da yake so a ciki. Ba mu da ilimi na digital economy. These are not the courses that we are taught in the university. Until today, these courses are not available in our universities. People suna koyan wannan ilimi ne based on research and the availability of internet. I advise the use of our generation. We should use our digital skills in a legitimate way to enhance and better the lives of our brothers, our sisters, and our society. Kada mu je mu kasance mun ɗauki ɗaya hanyoyi guda biyu ne a ko'ina, akwai mai kyau akwai mara kyau. I advise cewa idan kun zo investing when it comes to cryptocurrency, do your due diligence. Make sure ka yi bincike ka san me aka yi nufi da abin da za ka shiga. Gwamnati shawara da zan bayar cewa matasa ba su da aikin yi. The only way now they are creating an aiki for them is through
cryptocurrency, through digital economy. And we don't have these courses in your university or primary system. A curriculum in primary, secondary, and university. Babu waɗannan courses ɗin. Ina kira ga ku jawo hankalin al'umma da kuma wanda suke tsara waɗannan curriculums. Su yi ƙoƙari su introducing ɗin waɗannan courses right from primary, secondary, or tertiary institutions. Wallahi idan ba a ɗauki wannan mataki ba, I'm telling you, in the next 30 years, za a samu ƙidahuman mutane a wannan society ɗin. Ƙidahuman mutane wanda kuma su ne za su zama leaders ɗin. I hope na faɗa abubuwa da na ga za su amfani al'umma. Make sure you do your due diligence and never invest what you cannot afford to lose. Stay blessed. Bye-bye and good night. Thank you. Kamar da yadda na ambata muku a ra'ayoyin malamai ne na addinin musulunci akan wannan harka tamu, na zaɓo wasu daga ciki. Kun ji wasu daga ciki sun goyi baya, wasu kuma ba su goyi baya ba. Wasu sun ce sai nan gaba insha Allahu za su ba da ansa akan wannan hidima ta business online. To wannan dai shine karshen bidiyon da zamu kawo muku. Sannan ina sake tunasar da ku da roƙon alfarma, idan ba ku danna mana like da subscribe ba, ku danna mana. Yayin da ku danna subscribe akwai wata alama ta karrawa da za ta fito, ku danna ta ku zaɓi wannan shi dai sa duk lokacin da muka je sabon bidiyo a YouTube su dinga muku alama. Naku a kullun Jafar Jiman, kuma a nan nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.